Bangis comedy, Bangis comedy, Bangis comedy, Bangis comedy, Bangis. Ya? Ni haba Bangis. An raba ka da satan ka ko shekaran je sai da an ka balle ka. To sai an balle ne shikenan don balle ne sai har ka ci abinci na. Nan ne ka ci abinci wa. Ni dai na raba ka da satan ka. Bangis ka wa Allah da ka mutunce don Allah. Kai. Bangis. Bangis aboki na hakewa. To don kana aboki na sai ka hana ni garin faɗa ma gaskiya yahi. Gaskiyar me zaka faɗa mai? To shikenan. Babu ronka duk abin da na samu babu ka ciki. Wo? Garwati, mawalki na ni kai. A'a wallahi ba mawalki na haka ba don gashi ka da ko wala don ka rasa haƙuran gaba. Ka min madara in sha. A'a, ai ko kasari za a baka wallahi. Sojoji sun kama katon nan da ya bugan ciki. Kai Bangis. Wallahi Garwati ban iya tashi. Ko ne dai ka tashi mu ta gida. Ya kare min awaza ban iya tashi. Jayen isai. Allah ka yi hankuri. Wallahi nan da ha gane shi wallahi mata uku gare kuma ɗaya bakwai gare. Kun Allah ka yi mashi hankuri. An daɗe ana cutar mu wallahi nan ne an ka swace min mota. To ita ta ya sake dawo ya swace? A'a to ai tsotsayi na ka Sata sana'a ce. A'a, Ka bari in isai. Allah ka yi ba ka bari. Ai hankuri. Ai hankuri. To na raga mai don ka. Gobe saki. Yanzu dai da waka harka. Ko yanzu dai ya da Wallahi. Wasanni bala ban iya tashi Garwati. Kai ni gidan cacata wallahi gidan cacata zan koma. A'a to ai dole ai tunda ka ji uwar bari ba. Baji, baji. A'a Bangis Garwati, ya jiki. wallahi Garwati har yanzu dai alhamdulillah dai za a cewa. Oh Allah ya ƙara sauki. Wallahi a Garwati ni ban taba jin bugu irin wannan ba. Wannan ko mala'ika ya rike ka in dai girma ne na iyaka annan. Ai ni a shahidi. A ina kake Bangis? Albishirinka. Goro. Na zo maka da wallahi akwai wani boka mai suna an yi an gama. Sunan shi an yi an gama kana ta haya wuri ne duk abin da haka so wallahi shikenan an gama ba. Nan cikin garin gana mai ki kuma? Na ji dai an ce wani ƙauye na. Oke cikin ƙauye yake. To a rana za a yi kamata a yanzu. To kamata ya wallahi tun da haga ka sha kashi kuma na fahimci cewa kana so harka sata ka ma ni canza shawara. Babu wata sana'a ban da jari ba dole sai kama dan dauke na ba. Ai to kasan tunubu na ka riko. Ai dole na mu yi abin da ya kamata. Kamata mu je ƙauyen nan ina da ƴan canji. Ko awo. Ba matsala mutai yanzu ko a mutai yanzu kai ko ka tsaya mu awan gaci ne ni ma yanzu garin gare ta zafi.